أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يو أصبر 20 ga watan biyu shekaran 2021 a inda muke zaman faɗin falalan ahlul baiti a yau zama na 70 a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ahlul baiti da sahabban da suka bi manzan Allah da ahlul baiti. Safinatun Najati Foundation Asnaf. Kamar yadda muke bayani, mun sanar a wancan zama cewa muna karatu a Yanabi'ul Mawadda ko da yake mukan fita zuwa wayansu littafai mu dawo. Amma dai karatu ne haka dai cikin Yanabi'ul Mawadda insha Allah. Warawa ibnu Qani'in al-Qadi an Abil Hamra qal, wannan ya ruwaito yana cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama wa alihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, lamma usra bi ila sama, yayin da aka yi isra'i da ni zuwa sama, idza alal arshi maktubun, sai gashi an rubuta akan al'arashi, la ilaha illallahu muhammadun rasulullah ayyatuhu bi ali. Abin da ke rubuce a al'arashi shi ne la ilaha illallah, babu wani abin bauta sai Allahu, Muhammadun Rasulullah, mana babu wanda ya cancanci a bautata masa sai Allah, Muhammadun Rasulullah, kuma Muhammadu manzo ne na Allah, ayyatuhu bi Ali, na ƙarfafe shi da Ali. Shi ke rubuce al'arashi, na ƙarfafe shi da Ali, shi yasa manzo Allah sallallahu Alaihi wasallama yake faɗi kamar yadda Asma'u bintu Umaisin ta ruwaito, cewa manzo Allah sallallahu Alaihi wasallama ya roƙi Allah abin nan, ya roƙi Allah yana cewa waj'alli waziran min ahali aliyan akhi ushdid bihi azri wa ashrikhu fi amri kai nusabbihaka kathira wa nazkuraka kathira innaka kunta bina basira. Yana Allah, ka bani mataimaki, kuma mataimakin da zaka bani, mana waziri na, ya zama daga ahalina, ba daga waje ba, ya zama daga ahalina. Sannan aliyan akhi, Ali ɗan uwana nake so. Ushidid bihi azri, in ƙarfafa ƙashin bayana da shi, wa ashrikihu fi amri, kuma in yi tarayya da shi cikin wannan aiki na isar da saƙonka har zuwa ƙarshe. Ya ce sai Allah ya karɓa mini. Imamu Sayuti ma shi da ya ruwaito wannan
a nashi tafsiri Ad-Durrul Mansur ya ce ne manzo Allah na tsaye ne akan tsauni yayi wannan addu'a kuma Allah ya karba mishi sai ya bashi Ali ya zama shine wazirinsa da shi Allah ya karfafe shi. To kun ga ya dace da wannan magana na cewa yana rubuce a jikin al'arashi ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzo ne na Allah, ayyatuhu bi Ali, na ƙarfafe shi da Ali. Shi yasa manzo Allah yake gaya ma duniya, yayi ta faɗi ba su ɗaya ba su yayi ta faɗi yana aliyun minni bi manzilati Haruna min Musa. Ali ne a guri na matsayin shi matsayin annabi Haruna ne zuwa ga Musa. Kuma kun ga addu'an da annabi ya yi shi ne irin abin da Allah ya sanar da mu a ƙur'ani tsakanin annabi Musa da Haruna. To, an ƙarfafi annabi da Ali, ya ce, Ilahuna min kitabi shifa, a littafin a shafa ma ya ɗauko wannan, ya zo da wannan karatun. Sannan wa fi sharhil kibritil ahmar, wato maganan da muke yi game da ahlul baiti, kawai dai wasu malamai sun cuci al'umma ne, an ƙi a yi musu bayanin ahlul baiti yadda ya kamata, an ƙi a nuna ma mutane matsayin ahlul baiti gurin annabi, an ƙi a nuna ma mutane matsayin ahlul baiti a gurin Allah, har aka fifita wasu a kansu, har ake ganin darajojin wasu a kansu. Wannan gaskiya an zalunci wannan al'umma, amma insha Allahu za mu yi ta bayani gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko. Wa fi sharhil kibritil ahmar ya zo a cikin sharhin al-kibritil ahmar li Sheikh Ala'id Daula As-Samnani qaddasa sirrahu, ya zo a cikin wannan littafi na Sheikh Ala'u Daula As-Samnani, an ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce, lamma kalaka Allahu al-arsha alal ma'i ittaraba wa lam yasbit, da Allah ya halicci al'arashi akan ruwa sai yana yawo bai tsaya ba. Fakataba alaihi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai Allah ya rubuta akan al'arashi la ilaha illallah Muhammadu manzon Allah ne, fastaqarra al'arshu, sai al'arashin ya tsaya ya daina girgiza ya daina yawo. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kataba tahta hadhihi al-kalimati ayyatuhu bi Ali, Allah ya rubuta ƙarƙashin wannan kalmomi da ya rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah akan al'arashi, sai ya rubuta a ƙarƙashin wannan kalmomi ayyatuhu bi Ali, na ƙarfafe shi ne da Ali. Kun gani, kuma mutane inda suna son gaskiya duk maganganun nan da ake yi, wanda Allah yake gaya mana, wanda annabi yake gaya mana, sun bayyana, kowa ya gani. Allah ya ƙarfafi manzon Allah da Ali, kowa ya ga wannan, shi yasa an je yaƙi bai gudu ya bar annabi. Amma waɗanda ba irin shi ba fa, to kun gani, shi ne kaɗai bai taɓa gudu ba a yaƙi, shi kaɗai ne, duka shi kaɗai ne, in dai ba mutum ya je yaƙi an kashe shi ba, to cikin waɗanda suka rayu, wane ne bai taɓa gudu a yaƙi ba? Babu, sai shi Alin, ayyatuhu bi Ali, kuma so da yawan an zo kashe manzalla, kowa na zaune, Alin ke fitowa ya kare, kuma malamai duk kun san wannan, kun san labarin Amr ibn Abdul Wuddi, mun sha karanta shi har ya zama kamar waka a bakinmu. To, Alin kaɗai ke tashiwa, to shi yasa Allah yake manzo Allah ya rubuta a ƙarƙashin al'abin nan wayannan kalmomi a jikin al'arashi ayyatuhu bi Ali, na ƙarfafi manzon Allah ne da Ali. To shi yasa manzo Allah ke faɗi a wani wuri cewa wannan addini na musulunci Allah ya ƙarfafa shi ne, Allah ya ɗaukaka musulunci ne,
Allah ya kafa addinin musulunci ne da dukiyan Khadija da takobin Ali. Gani da haka wayannan ƙaryaye da aka cika littafai da shi na ɗauko wa'ansu sahabbai a fifita su akan ahlul baiti ba gaskiya ba ne, kuma yana da kyau bayin Allah su neman makansu rahaman Allah ta hanyar bin gaskiya. Mutum ya ga gaskiya amma ƙiri-ƙiri ya zaɓi ɓata akan gaskiya, wannan abin tausayi ne. Sannan akhraja Abu Nu'aym al-Hafiz bi isnadihi an Abi Salih. Abu Nu'aym ya ruwaito Hafiz ya ruwaito da isnadinsa zuwa ga Abu Salih an Ibn Abbasin, an karɓo daga Ibn Abbas kanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa an Abi Huraira, kuma an karɓo daga Abu Huraira, an karɓo daga Ibn Abbas, an karɓo daga kuma Abu Huraira, wa Ja'faru Sadiq, kuma an karɓo daga Ja'faru Sadiq. To kun gani, an karɓo daga Ibn Abbas, an karɓo daga Abu Huraira, an karɓo daga Ja'faru Sadiq. To Ja'faru Sadiq ɗaya daga cikin waɗanda annabi ya tafi ya bar mana mu bi su a bayan shi. Radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Wa fi qaulihi ta'ala, a maganan Allah, mana a fassarar maganan Allah inda yake cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah shine wanda ya taimake ka da nasaransa kuma ya taimake ka da mumunai. To menene ma'anan mumunai a wannan aya? Wa ake nufi da mumunai? Annahum qalu, sun ce, Ibn Abbas, Abu Huraira, Ja'faru Sadiq sun ce, innaha nazalat fi Ali, wannan aya ta sauka ne don magana kan Ali, li'annahum qalu, saboda sun ce, inna Rasulullah sallama ƙala, manzala sallama ya ce, ra'aitu maktuban alal arshi, na gani an rubuta akan al'arashi, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu wanda ya cancanci a bautata masa sai Allah, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Muhammadun abdi wa rasuli, kuma Muhammadu bawa na ne kuma manzo na ne. Ayyatuhu bi Ali, na ƙarfafe shi da Ali, na ƙarfafe shi ne da Ali. To kun dai ji yanda karatun yake, wa nasartuhu bi Ali, kuma na bashi nasara ne da Ali. To kun ga maganar manzo Allah ya fito da ya ce Allah ya ƙarfafi wannan addini na musulunci, ko ya ɗaukaka wannan addini na musulunci, ko ya kafa wannan addini na musulunci da dukiyan Khadija da takobin Ali. Amma sai a kwaso wayansu hadisai a ce annabi ya ce Allah ya ɗaukaka musulunci ne da dukiyan Abubakar, wannan ba gaskiya ba ne. Kuma mun sha giya gurin malamai wanda har yanzu dai sun ki magana, ba su magana. Wannan hadisan ba gaskiya ba ne, cewa Allah ya ƙarfafi addinin musulunci da dukiyan Abubakar, wannan ba gaskiya ba ne, ya ma saba ma hankali. Kuma a yaushe, a ina, yaushe ya ba annabi kuɗin, a ina ya ba shi, me annabi ya yi da shi? Tambaya uku da nake kenan har yanzu ba bayani a yi ko? To sannan warwuya an Anas ibn Malik, kuma an ruwaito daga Anas dan Maliki mithluhu, an ruwaito irin wannan daga Anas ibn Malik. To kun gani wayannan karatuttuka dai gashi duka dai a littafanmu ne ko na sunna. Kun ga shi yasa na ji wasu malamai sun fara kururuwa yanzu waya a daina irin wannan karatun da littafan sunna, wai a je a yi da littafin shi'a. A to ya za yi kuma ahlus sunna na tsoron littafin su. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malaman sunna na tsoron littafan su. In gaskiya ne a ce yanzu mutum zai rubuta littafi
yanzu ni dinna in na rubuta littafi, ko ɗan Kirista ya ɗauka zai karanta sai hana shi, ba shiryen shi nake so ba, ko? To me zai sa ku ce kana karanta littafin sunna? Sunnan ba gaskiya ba ce? Ba ku so mutane su ji abin da ke sunnan ne? Wai sai dai Malam Abdul Jabbar ya karatu da littafin Shi'a. Ni ma haka suke gaya mina yi ko? Wai don me zai yi hujja da littafin sunna? To ina ɗan ɗariƙa littafin ubanwa zai yi hujja da shi. Ai littafan sunnan ba duka ba ne hayaniya aike ciki, sannan littafan sunnan musamman manyan littafan nan ba duka karatu da ke ciki ba ne na ƙarya ai. Akwai waɗanda suka yi bayani na gaskiya wanda ke nuna abin da annabi ya faɗa game da ahlul baiti. To kuma su malaman ba su son aji wannan. Ba su son aji wannan. Sannan in ka fito da karatu da ke littafin ahlus sunna na cin mutuncin annabi, ko maimakon malamai su ce wannan abin da kuka karanta a littafan sunnan nan ba haka yake ba, kuskure ne, ba sai kowa ya gyara ba, ko kuma su kawo hujjoji su ce haka yake, shikenan amma ku ce wani malami kada ya hujja da littafin sunna. Alhali ai mu muna kiran Kiristoci zuwa ga musulunci, ba da Bible muke musu hujja ba. Mata Kiristan nan da ta yi mini tambaya azumin bariya, Rosemary ko? Rosemary, da ta yi min tambayoyi ba da Bible na ba ta ansa ba. To, sai ta ce bata yadda ba sai dai ba ta ansa da Qur'ani, ai da abin da ta sani da shi zan ba ta ansa. To tun da ku malaman nan littafan nan kuka sani na sunna, kuma mu ƴan uwanku ne a sunnan ko? Na taba gaya muku ni ba ahlus sunna bane ko? Ni ba ahlus sunna bane, ni mai bin ahlul baiti ne, annabi da ahlul baiti su nake bi. To amma akwai ka'ida da suka ajiye, sun raba duniya biyu. Wai in kai ba ɗan shi'a ba kai ɗan sunna ne. To idan muka tafi akan wannan ka'ida, kun gani ɗan sunna ne, don ɗariƙa sunna ne. Ɗariƙa na cikin sunna. Ko? A sunnan ne ake kuma sake tarwatsa juna. Ko? Yan izala su ce su ne ahlus sunna. ‘Yan ɗariƙa ahlul bidi'a ne. Haka dai a yi ta koran juna. To amma dai a duniya dai abin da aka sani shine ko shi'a ko sunna. Ko? To, kaga ɗariƙa kuma sunna ne, ni ɗan ɗariƙa ne, to don me ba zan yi karatu da littafi na ba? Sannan wayan na malamai da ke cewa da littafin shi'a za a yi karatu ba su san littafin shi'an ba fa. Ka gani na sunnan ma ya aka ƙare littafan nasu na sunnan ma ya aka ƙare ba su san su ba. Gashi muna karatu a ciki suna cewa ƙarya ne don ba su san su ba. To balle kuma a je a yi karatu a littafin da ba mazhabanku ba? Me za ku gane a ciki? Don haka wannan hila ce kawai, strategy ne na yanda za a hana mutane fahimtar gaskiya. Saboda in ka kawo maganan gaskiya, an fifita ahlul baiti akan kowa, kuma a littafin sunna jama'a za su fahimta. Shi yasa suke kawo wannan. To ai ba zai yiwu ba. Ba su yabi su goge. Sannan littafan shi nan da kuke magana, ai gara ma a yi muku wa'azi da a yi muku malaman nan, ai gara ma a yi muku magana da littafan sunnan. Ko don akwai wani wurare ɗaya da kuka sani a ciki. Amma ka koma littafan shi'a me kuka sani? Kuma littafan shi'an suka fara rusa ku ai ba za ku ya tsaya ba. Ka gani, gara wannan ɗin ya ɗan fi sauƙi, ku yi haƙuri mu tafi a littafan sunnan. Da ya fi sauƙi. Kai, wallar rashin son gaskiya, duk wanda Allah ya ba Allah ba kai, Allah bai ɗora mutum sharri. Duk wanda aka jarabce shi da rashin son gaskiya, Allah ya hana masa rayuwa mai daɗi. A wahalce zai mutu. To yanzu ka duba, har akan al'arashi Allah ya rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ayyatuhu bi Ali, kuma abin da ya bayyana kenan.
yau ka ce a wannan hadisi Abubakar ake nufi, ayyatuhu bi Abubakar, kuma ya gudu ya bar annabi a yaki, zai dace da wannan karatun? Ya yi rigima da ‘ya'yan annabi bayan rasuwan annabi, ya dace da wannan? Ko ka ɗauko Umar, ƙara sani, to, ka gani, zai dace da wannan? Amma Ali ne ba da rayuwansu da kominsa a kan manzan Allah. In ka tambayi Ali me ake nufi da jin daɗin rayuwar duniya, rayuwa dai wanda muke kira jin daɗin duniya, Ali bai san shi ba, bai iya maka bayanin shi. A ci abinci mai daɗi, a ji daɗi, a kwana a shimfiɗa mai daɗi don a ji laushi, ko a sa kaya mai kyau don a nuna mutum ya fito gashi mai kaza ne yana jin daɗi, Ali bai san shi ba. Ba Abu Ja'farul Iskafi ya yi bayanin nan ba? Bai san shi ba, saboda manzo Allah ya sallami duniyan gaba ɗaya, ya sallami rayuwar, ya sallami daɗin, ya sallami komai, ransa ma gaba ɗaya ya cire ya ba annabi sai yanda yi da shi. Sannan sai a ɗaya ba wasu a ce sun fi wannan, kuma ba asibitin mahaukata kuke ba? Ce yasa ba su son mu yi karatun. Waya ajiye littafan sunna. To, ba sai ka biyo inda ka saya ma littafan baka kwace? To, zan je kasuwa in sai littafi da kuɗi na ka cin kare karatu da shi. Wato malaman nan, saboda tsananin rashin kin gaskiya abin nasu har yana sai zama kamar hauka. Allah ba su lafiya. Ba ma nufinsu da sharri. Allah ba su lafiya. Babi na uku a Yanabi'ul Mawadda, babi na uku shine fi bayani anna dawama duniya bi dawami ahli baitihi. Duniya tana dawama ne da dawaman, mana duniya za ta saura ne idan ahlul baiti sun saura. Duniya tana nan inda ahlul baiti suna nan. Sallallahu alaihi wa sallama. Ko sallallahu alaihi wa alaihim. To wa bayanu annahum sababun linuzulil matar, kuma ahlul baiti sune dalilin saukan ruwan sama, wan ni'mati sune dalilin ni'ima da muke samu, wa bayanu fadailihim da kuma bayanin falalolin su shine a babi na uku. To kila akwai waɗanda suke buɗe littafin suna bin mu. Za ku ga muna tsallake saboda tsare lokaci, idan mun ga hadisi na farko ya yi wata magana, sannan hadisi mai bi ya maimaita maganan sai mu tsallaka don kada zama na ta maimaita, sai mu tsallaka shi zuwa hadisi da yi wani bayanin daban. Don kar su ga kamar mun tsallake wani hadisi, duk hadisi da muka tsallake za ku ga bayanin shi ɗaya ne da wanda muka karanta. Maimakon a ta maimaita. To, a nan wa akharaja Ahmad an Anasin radiyallahu anhu, Ahmad ibn Hanbali, yanzu misali, wannan littafin sunna ne, ko? Ahmad ibn Hanbali kuma ce shi ne shugaban ahlus sunna. Shi ne shugaba duka na ahlus sunna. Da an ce ahlus sunna, Ahmad ibn Hanbali an ce shi ne shugabanta. To, yanzu ga shi, Ahmadu ko wa akhraja Ahmad ibn Hanbalin gashi ya kawo hadisi, sai a ce kan mu karanta shugaban sunna gaba ɗaya yayi magana, sai ku ce ba ku so a ji maganan shi. To Ahmadu shugaban sunna ko to ya kawo hadisi an Anasin, ya karbo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annujumu amanun li ahli sama, taurari aminci ne ga mutanen sama, manan da taurari na sama, sama tana nan kenan. Wa ahlu baiti amanun li ahli ardi, sannan kuma ahlul baiti su ne aminci ga mutanen ƙasa, inda ahlul baiti na yawo akan ƙasa to tana nan. Fa'iza zahaba ahlu baiti,
idan ahlul baiti na suka ƙare a kan ƙasa, aka ce yau ba ahlul baiti ɗaya a kan ƙasa, ja'a ahlul ardi min al-ayati ma kanu yu'adun, to bala'o'i da aka yi ma mutane alkawari zai zo na tashin kiyama sai zo musu. Wa ƙala Ahmad ya ce, Inna Allah khalaqal arda min ajilin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halicci ƙasa ne, ya halicci duniya domin annabi. Wasu sun ce ba faɗa haka ko? Sun ce ya za ce Allah ya halicci duniya don annabi, ai Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wayannan ba su bin malamai su yi musu fasara? Ka gani, ya kamata su rinka bari ana fassara musu Qur'ani. Ba shi yasa ba shi yasa abin me yasa ka gani fitintunun nan suka yi yawa. Saboda mutane kowa yana na son yi bayani a gurin nan sosai, amma ku bi ni bashin shi, saboda in na shiga bayanin zai cinye karatun. An halicci duniya don annabi din nan, ku tuna mini, insha Allah yi cikakken bayani. To, faja'ala da wa mahabi da wa mi ahli baitihi wa itratihi, Allah ya bar duniya ta dawama, mana ta wanzu da wanzuwan ahlul baiti da ‘ya'yan annabi. Wayannan ‘ya'yan, in dai akwai zuriyar annabi akan ƙasa to tana nan. Masu cewa ba sharifai, da ba sharifai da kai ma baka. Da an kwashe duniyan tuntuni. Da haka su ne jikokin itratu tahira. To, kuma Al-Humawaini, hadisin babba hadisi ne. Al-Humawaini ya ruwaito wannan hadisi an Abi Sa'idin al-Khudri, shi ma wannan sahabin Abu Sa'idin al-Khudri, shi ma an karɓo da gare shi, kala ya ce, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ce, ahlu baiti amanun li ahli al-ardi, ahlul baiti na aminci ne ga wanda ke kan ƙasa, kama annan nujuma amanun li ahli sama, kama yanda taurari amana ne ma na aminci ne ga mutanen sama. Aidan akhrajahu al-hakim, shi kanshi al-hakimun ne saburi ya ruwaito shi a cikin mustadrak ala sahihaini an katada an ata an ibn abbasin. Kun gani hadisi ne mai abin nan. To, akharajal hakim, shi har yanzu al-hakim ya ruwaito an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir ibn Abdullah wa abi Musa al-Ashari, da Abu Musa al-Ashari wa ibn Abbas da ibn Abbas, kun ji dai yanda wannan hadisin. Radiyallahu anhum qalu, sun ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an-nujumu amanun li ahli sama, taurari aminci ne ga mutanen sama, wa ahlu baiti amanun li ahli al-ardi, ahli baiti na kuma su ne aminci ga mutanen ƙasa. Fa idza dhahaba an-nujumu dhahaba ahlu sama, in taurari suka kare a sama, saman ma babu, kowa ya tafi. Wa idza dhahaba abin nan, wa idza dhahaba ahlu baiti dhahaba ahlu al-ardi, in kuma kuka ga ba ahlul baiti akan ƙasa, ba kowa ma akan ƙasa. To, akharaj al-Humawaini bi sanadihi an Muhammad al-Baqir manya. Alaihi salatu wassalam, al-Humawaini ya ruwaito da isnadin shi an Muhammad al-Baqir, daga Imamu Muhammad al-Baqir, an abihi, daga mahaifinsa Imamu Aliko Zainul Abidina, an jaddihi, shi ma ya karɓo daga kakansa Imamu Ali, ko abin nan Sayyidina Husaini kenan, Sayyidina Husaini kakan Imam Bakir. An Amirul Mu'minina, shi ma ya karbo daga Amirul Mu'minina radiyallahu anhum. Kala ya ce, kala Rasulullah sallallahu, kun ganda littafin Shi'a ne alaihimus salam za su ce ko? Nan an ce radiyallahu anhum.
amma alaihimussalam, ko da yake a nan ɗin ma suna kawo alaihimussalam, ba mun karanta baya ba da suka ce alaihimussalatu wassalam. Kama da kajiran liyallahu anu ga ahlul baiti ka san littafin sunna ne. To, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ali, ya kai Ali, ukutub ma umuli alaika, ka rubuta abin da zan yi abin nan shiftan shi gare ka. Kun san shifta ko? Dictation, imla'i, dictation, zan faɗa ka rubuta shi ne imla'i. Qultu, Sayyidina Ali ya ce, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah, a takafu alayyan nisyan, ka ce in rubuta, kana ji mini tsoron mantuwa ne, ƙala la, sai annabi ya ce, ina, wa qad da'awtu Allah azza wa jalla an yaj'alaka hafizan, ai na riga na roƙi Allah ya mai da kai mai haddace duk abin da ka ji ko ka gani. Duk abin da Ali ya ji ko ya gani ya zauna a kan shi har tashin kiyama. Ba shi ne ba suka kawo ni ƙarya, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah ya kwance mayafin shi ne ko? Bargo da yake yafe da shi. Ko na Abu Hurairah ne bargon? Ko na annabi ne na manta karatun? A ya ce shimfiɗa. Ina ganin bargon ko na annabi ne ko na Abu Hurairah na yi mantuwa, malamai dai sun san maganin. To sai annabi ya yi addu'a sai ya tofa bargon ne ko? Sai ce ɗaukar yafa sai yafa. Shi yasa duk abin da ya ji bai mantawa. Shi yasa kuma hadda wanda bai ji ba ma yake faɗi. Ko ba mun karanta ba a baya hadda abin da bai ji ba. Hanna na Aisha ta zarge shi ko? Yana cikin Buhari. To na riga na roƙi Allah ya sanya ka hafizan. Walakin iktub li shuraka'ika al-a'imma min wildika, amma ka rubuta don abokanka, don ƴan uwanka a'imma daga zuriyanka. Ko min wildika daga zuriyanka, bihim tusko ummatil ghaisa, da wa'annan a'imman ko ahlul baiti da su ake shayar da al'umma ta ruwa. Da, kun ga su Sayyidina Bakar ne, Sayyidina Umaru, duk Sayyidinonin nan, saboda ahlul baiti ake ba su ruwan sama. Kuma sai su fi ahlul baiti? Ka gani? Kuma ni dai ban iya ƙaryata annabi. Da haka duk hadisi da zai zo, komin girman shi ya saba ma hadisin nan, kiyayya ne ga ahlul baiti, ba gaskiya ba ne. Wa bihim yustajabu du'a'uhum, kuma da ahlul baiti ake karban addu'ansu. Kaga wannan kuma ya tabbata, ba mun karanta baya ba, annabi Nuhu ko ya rubuta sunayensu Muhammad, Aliyun, Fatima, Hassan, Shibrun, Shubairun, Hassan, Husaini ko ya yi laya da shi man ya kafa a jirgin shi a katako haka, ya kafa a jirgin shi, jirgin ya tashi. Ko ba mun karanta baya ba, annaba gaba ɗaya sun kama kafa da su. To, sai a ce a'a, Abubakar ne, hankali zai ɗauka? Sun raina Allah mana. Da ahlul baiti ake ba ku ruwan sama, da ahlul baiti ake karɓan addu'o'inku, wa bihim yasrifu Allahu anin nasil bala, kuma da ahlul baiti ake kawar da bala'i daga mutane. Ina jin ba za a rasa wani a cikinku ba, wata rana da naje kundu ko? Ba wai akan kakanninmu kaɗai ba ne wannan, har mu jikokin. Da naje kundu na samu halifa na kundu, ai yana da rai kuma zai ji ni, halifa Umar na kundu, na same shi bai da lafiya. Na yi sallama aka ce na bai ma iya tasowa, bai da lafiya, kuma kun san dai bayan da zai ma halifa sallama ya ki fitowa. Amma ka ce bai iya fitowa, bai da lafiya. Sai na ce, ku dai shiga ku ce ni ne na zo.
aka je aka gaya mishi, ya rarrafo ya fito, yana fitowa daga ganin shi kasan ba lafiya. Ya ce, ahlul baiti, ina kamun kafanka zuwa ga kakanka, ka yi mini addu'a in samu lafiya, na tsorata da ciwon nan. To, sai na ɗan ƙi haka dai, ya ce, don kakanka ka yi mini addu'a. Sai na dafa kan shi na yi mishi addu'a, da ƙyar na iso mina. Ku tambaye shi zai gaya muku, ina gama mishi addu'a wallahi ya miƙe, kamar ba abin da ya taɓa mishi. Ni kuma da ƙyar na iso mina. Ga sharu datti a nan unguwan daji zai ji ni, su suka rirriƙe ni. Me faruwa ka ahlul baiti na ce gashi Khalifa ne ce masa addu'a, na gama mishi addu'a ciwon ya dawo gare ni. Na ɗauke. Ka tuna ko? Yawwa Sidi Yasir, baka manta ba. Kun tuna lokacin. Har sharu datti yake ta yin fada ko zai shi zafi ne. A yace ahlul baiti kaka biye ma wayannan mutane, ba son mu suke ba, kaka kashe kanka a kansu. Na ce to ya za a yi, dole mu cece su, ko ba su a son mu. To da haka, ba wai wa'yancan ba ma manyan, har mu da muke jininsu, haka abin yake, da mu ake cetonku. Ta, amma ba abin da al'umma ke saka mana da shi sai cin mutunci da zagi, ƙarshe ma su ce mu ba ma sharifan ba ne, saboda tsananin haushi. Haje haushi. To, ni dai na san ban ba Allah kuɗi yi ni sharifi ba. Ko? Kuma ban je na roƙi Allah ce Allah ka taimake ni ka yi ni sharifi ba, ganin daman shi ne ya yi ni sharifi, kuma sai wani ƙazami ce ya hore ni daga abin da Allah ya yi ni. Ya gani? Na taɓa gaya muku, na ce dole su yi haka, jinin ne. Jininsu dole su yi haka. To mun gode da ba mu ne su. Maƙiyar annabi da ‘ya'yan shi, mun gode da Allah yi mu ‘ya'yan annabi kuma masoya ‘ya'yan annabi. Mu ‘ya'yan ne kuma mun fi kowa so ‘ya'yan shi, mun fi kowa bauta ma ‘ya'yan shi, mun fi kowa hidima ma ‘ya'yan shi, ga ‘ya'ya na zaune. Na sha gaya muku, kar ku ɗauka wai don kuna sharifai, ku mutunta sharifai, ku yi musu hidima, ku girmama su, ku yi duk abin da za ku iya a kansu, ko za ku rage da riga ɗaya, ku taimake su. Kuma ga mu sharifan ne balle wani. To shi kenan dai ya ce wa bihim tanzilur rahamatu minas sama, da ahlul baiti rahama ke sauka daga sama, wa hadha awwaluhum, sai ci ga na farkon su, wa ashara ila Hassan, sai nuna sayyidina Hassan, ma'ana Ali rubuta saboda takwarorinka cikin zuriyanka, sai ce ga na farko nan Hassan, tunda shi ne imamu mai bin imamu Ali. Sun maƙala sannan ya ce wa haza sanihim, ga na biyunsu, wa ashara ilal Husaini, sannan sai nuni zuwa ga Husaini. Sun maƙala sannan sai ce wal a'immatu min wildihi radiyallahu anhum, da kuma a'imma da za su zo daga zuriyansa shi Husainin, su tara da za su biyo baya. Haka abin yake, a'imman nan da ahlul baitin nan saura duk wahala suke akan al'umma, wahala suke yi. Kuma ka ku ɗauka halifa na kundu, so da yawa haka abin yake. In dai za ka yi wani abu, ka roƙi Allah ya ɗauke ma al'umman nan wani abu, sai ka ga kama abin, saboda muke da ƙarfin ɗaukan bala'in. Sai mu ɗauke, in muka ɗauke sai Allah ya share shi. Ai, malamai ku fito kawai ku gaya mutane ahlul baiti, ba rashin gaya ma mutane ahlul baitin, su so ahlul baiti su bi ahlul baiti, ba shi yasa mutane yau ba su da adalci ba, addinin su a karkace, ba su da amana, ba su da adalci. Saboda me wasu daban aka ce su bi, waɗanda su ma can karkatattun ne,
sai aka ce su annabi ce abi, shi yasa al'umma ta zama karkatacciya, ba adalci ba amana. Ɗazun nake jin wani menene ma wani bayani inda za ka san rashin adalci ya ƙare a mutane. Wai Maulan Mushe ɗan Rubuci ya yi magana ya ce wai da Fulani za su yi izala gara sun ci gaba da yin bandit, kashe mutane da kidnapping. Na ce, kai, ban yadda ba da wannan maganan, ban yadda shi ɗan Rubuci zai maganan nan ba, kusa in ji, ku nemo kusa. Aka kawo karatun aka sa, na ce, ina ne a nan Maulan Mushe ɗan Rubuci ya ce abin nan, ya ce da za ka yi izala gara ka yi bandit. Ina ne, saboda tsananin rashin adalci suka yi madattijon nan suka canza mishi karatu. Za a sa muku ku ji menene shehi ya faɗa, ku ji su abin da suke faɗi. Magana zarar bunu in ji Bahaushe, fitacce kuma shahararren malamin addini a Najeriya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya yi wata magana wadda a zahirin gaskiya ta ja cece-kuce sosai. Hakika mutane da dama suna ganin mutum mai daraja da tarin ilimi kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai kamata ya furta wannan magana ba, sai dai almajiransa suna gaskata shi akan abin da ya faɗa. Kuma magana ta babban malami ta biyo bayan yunkurin da Sheikh Ahmad Gumi yake yi na shiga cikin kungurmin dazuzzukan Fulani 'yan ta'adda, yana kai musu kalmar shari'a, kuma yana janyo hankalinsu akan su bar abin da suke yi na ta'addanci. To kasancewar shi Dr. Ahmad Gumi ɗan izala ne, kuma shi ne ke zuwa gurin waɗannan Fulani 'yan ta'adda yake jaddada musu musulunci. Kusan dai wannan shine dalilin da yasa Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake jin hankalin Fulani akan cewa da su shiga izala gara ma su ci gaba da zaman su a cikin ta'addancin su. Babban malamin da ya ba wa Fulanin wannan shawarar ne a cikin wata tattaunawa ta musamman da aka yi da shi a cikin sautin murya. Yanzu dai a takaice ga jawabin kai tsaye kamar yadda ya fito daga bakin babban malami wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Don Allah don annabi Fulani, don Allah don annabi kurfa mana asiri, kun bata mana suna gashi ana koran mu ko ina kawo mu ba yan kasa ba. Subhanallah, duk wannan mugun hali, masu mugun halin nan duk halin su sunan su baya fitowa sai sunan ku, saboda ku gaji abin da kuke yin ba. Komai kankantan ku a cikin mutanen sunan ku za a ji don ku ba ku gada ba. Saboda haka don Allah kurfa mana asiri mu Fulani, ku gyara mana sunayen mu. Maimakon ku ci gaba da bata sunan Fulani, mu ne yan fashin da makami, yan fashin daji, mu ne masu kinnabi, mu Fulani mu ne masu mayagun ayyuka, duk abin da mu gada ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu. Karshe Allah ya kara maka lafiya, wani shawari da ka ba ma hukumomi ko gwamnati a matakai daban-daban, tun daga matakin jiha da karamar hukuma da kuma kasa baki daya. Ina jawo hankali musamman na Fulani, kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping din. Ina ji musu tsoro kar ku shiga izala kuma. Kai yan izala su dauke su mai da su ce za su yi musu wani abu. Su koma bayan suna jan fashi yan kidnapping ko za su zama yan izala. Wato sun bar addini kenan gaba da su zama kiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake kin izala ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammad nan in an fada ciki, to abin da aka fada ko ya fi ma wato take da fashi din da ya fashi din muni, don fashi zaluntan mutane ne. Amma kin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yadda ku shiga izala, kar ku yadda ku shiga izala, kar ku yadda ku rika fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke ku haɗa kai da su. Kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku
su je su bata muku hali, su bata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya musu kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye dangin mu Fulani, Allah kiyaye jama'an musulmi gaba daya, Allah kiyaye mana jama'an musulmi gaba daya. Wannan nana ta kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ko kuma ku fara izala. In kun fara izala shi kenan kun yi rawan baɗaƙin ko ne kun fara cikin abin da ya wannan muni. Da kuna cikin tabo kun bada kun fara cikin kashi kenan. Allah kiyaye. Ina muku faɗa yan Fulani kar ku shiga izala ba halin ku bane izala. Sai Fulani duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu. Duk yadda kai. Miskini sai ga baya sallah bai san me addini ba amma tun da ya gada shi musulmi ne. Annabiyu zaka ji annabiyu shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. To in kun fita shiga cikin wannan fashi da makami kun fada izala to kun fada wasu abin da ya fi fashi da makami din. Don fashi da makami zamba ne zalunci ne amma kin annabi kafirci ne. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. To jama'a kun ji wannan bayanin is clear amma ku ji yanda aka ce wai ya ce da za su yi izala gara su ci gaba da kidnapping da fashi da makami wannan ba gaskiya ba ne ku zama masu adalci da farko ku ji abin da shehi ya ce fa ya ce ku bar fashi da makami ku bar kidnapping ku bar kaza ko ya ce ba kyau ba gadon Fulani ba ne ya ta bayani ya hana su bashi su bar wannan sannan a baya ya ce kada ku yi fashi da makami kada ku yi kidnapping kada ku yi izala kaga duka ya kore aina ne ya ce da za ku yi izala gara ku ci gaba da ta'addancin da kuke yi kun ga ba gaskiya ba ne ba yi mishi adalci ba daka wannan rashin amana da rashin adalci duk kiyayyen da ake ma ahlul baiti she kawo ba mutane ba su da adalci kuma shi Maulamu Sheikh Dahir Bauchi ya kawo misali ya ce wannan da suke yi ta'addancin nan zalunci ne ya ce izala kuma kafirci ne daka in sun bar zaluncin kada su koma kafirci abinda shehi ke faɗi kenan ku bar wannan zalunci da kuke na ta'addanci in kun bar shi kada ku koma kafirci ma'ana kar ku koma izala shikenan fa duka ya hana ya bar kada ita ta'addancin kuma kada a yi wanda ya fi ta'addancin girma shine izala a bayanin da ya yi kaga nan idan izala sun san izala ba ta fi ta'addanci muni ba sai su fito ko su kare amma ba wai a canza ma shehi magana ce ya ce da za su yi izala gara su ci gaba da ta'addancin su wannan rashin amana ne kuma mutane su daina Allah ya sawwaka Allah ya yaye wannan bala'i na rashin adalci to shikenan dai wa fil manaqib an Abdullah ibn al-Hasan al-Musanna ibn al-Hasan al-Mujtaba ko har ma mai shehi ya tamba bayani ya ce wannan ta'addacin da suke zalunci ne, izala kuma ƙin annabi ne, ya ce ƙin annabi kuma kafirci ne. To, in kuna da hujjan da maganan ba haka ba ne ku fito ku kare, ba wai ku yi masa ƙarya ba. Kuma dattijo fa. Izala ya san wani dattijo ne. Na ruwan shi da wani dattijo kana jin dan izala ne yake wa'azi fa yake yi yana wa'azi yace duk ɗan ɗariƙa kafirai ne ƴan wuta ne wani dattijo ji karatu ya mishi girma sai tashi je same shi yace haba yaro kai ladabi mana ubanka nan har ya mutu da shi muke ɗariƙan nan yace shi ma kafiri ne yana wuta to shi wannan za ka zo ka gaya mishi wani dattijo Allah dai ya sauwaka amma ni abin da ya bani haushi canza ma shehi magana da suka yi ku faɗi abin da ya faɗa to shikenan dai wa fil manaqib an Abdullah ibn al-Hasan al-Musanna
ya zo a cikin almanaqib an karɓo daga Abdullahi ibn al-Hasan al-Musanna ibn al-Hasan al-Mujtaba ibn Ali al-Murtada la ilaha illallah. Wai ku ji wannan gida. An karɓo daga Abdullahi dan al-Hasan al-Musanna dan al-Hasan al-Mujtaba dan Ali al-Murtada alaihimus salam. Kun ga nan an kawo alaihimus salam. An abihi an jaddihi al-Hasan as-Sibt Kala ya ce, Katiba jaddi in ji Sayyidina Hassan, ya ce, Katiba jaddi alaihi salam yauman, sallallahu alaihi wasallama wa alika, ya ce, kakana manzan Allah ya yi hutuba wata rana, faƙala ba da ma hamidallaha sai manzan Allah ya faɗa bayan ya yabi Allah, ya yi ma Allah godiya. Wa asna alaihi ya yabi Allah, sai ce ma'asharan nas ya ku mutane, inni ud'iya fa ujib, za a kira ni kuma zan ansa kira mana ajalinsa. Wa inni tarikum fikum thaqalaini, amma kara ku damu, ba wai idan na tafi ba wai na bar ku ba kenan, zan bar ku ne tare da wasu muhimmai masu nauyaya masu girma guda biyu, ya ce, Kitab Allah na ɗaya littafin Allah, wa itirati ahla baiti da kuma ’ya'yana ahlul baiti na, zan tafi in bar ku da su. To, kun gani, ba hadisin da ba ƙirƙiro ba irin hadisin da ba ƙirƙiro ba na ƙarya domin ƙaryata manzan Allah. An ce ya ce ne ya bar mu bisa habbai kaman taurari suke, a'a ya ce iktadu bil ladaini min badi Abubakarin wa Umar ko Abubakarin wa Umar, ku yi koyi da wayannan biyun a bayana Abubakar da Umar don kawai a ƙaryata annabi a wannan magana. Kai, Allah ya sawwaka. Manzo Allah cewa yayi zan bar muku Qur'ani da ’ya'yana. Ya ce, In tamassaktum bihima lan tadillu, in kun yi riko da biyun nan ba za ku taɓa ɓacewa ba, mana in kun yi riko da Ƙur'ani kuka yi riko da ’ya'yana ba za ku taɓa ɓacewa ba, wa innahuma lan yaftarika hatta yarida alayyal haud, kuma da Ƙur'ani da ’ya'yana ba za su taɓa rabuwa ba har su haɗu da ni a tafki na ranar kiyama. Ashe duk saura na iya rabuwa da Ƙur'ani, ko? Amma Ƙur'ani da ’ya'yan annabi ba su rabuwa, waye kamata ka yi koyi da shi a cikin mai iya rabuwa da Ƙur'ani da wanda annabi ce ba zai rabu da Ƙur'ani ba. Ni malamai masu rubuce-rubucen nan ma, da yawansu suna ɗaukan mutane kamar ba su da lissafi, ko da ke mutanen su suka mai da kansu haka. They don't ask questions, ba su tambaya. Komi kawai suka gani shikenan karigo, amma da suna rintsa malaman. To da kace an ce ai koyi da wani ne, ina inda annabi ya ce ai koyi da Qur'ani da ƴaƴan shi za a bi, akaramakallahu, gobe bai ƙara kawo muku shirme. To amma sun faɗa sai ai ta musu kabbara, sai ta jin daɗi, su yi ta rusa ƙarya ana musu kabbara. Annabi ya ci gaba ya ce, Fata'allamu minhum wala tu'allimuhum, ku yi karatu a gurinsu kar ku karantar da su, malamanku ne. ‘Ya'yan annabi ya hana ku karantar da su, don malamanku ne su. Fa'innahum a'lamu minkum, annabi ce ‘ya'yana sun fi ku ilimi, shi sa komin girman malami dole sun kuya da kai gaban ɗan annabi. Amma su da yake sun ɗauki addini wani kayan girma, ba wai Allah ake ma ba, an daina ganin girman Allah, malami na so a gana shi girman, da haka sai zai dinga fankama yana buɗe hannun babban riga a gaban ɗan annabi. Za ku je ku yi bayani. Annabi ya ce sun fi ku sani, gani sun fi, ba abin da ke ba su haushi ba kenan, in sun yi karatu na shirme mu rusa. Wannan baiwa ne da Allah ya yi mana. Baiwa ne Allah ya yi mana, ba mu ɗaukan shirme. Wala ta hulul ardu minhum, ya ce kuma ƙasa ba za ta rasa su ba. Har tashin ƙiyama
za a rinka samun su akan ƙasa suna nan. Walau khalat lansakhat bi ahliha, inda ƙasa za ta rasa ‘ya'yana da an shafe ta da jama'an da ke kai, da duku an nitsar da ku. Sun maƙala sannan annabi ya ce, sallallahu alaihi wa ali, Allahumma innaka la takhlil arda min hujjatin ala khalqika, Allah kar ka bar ƙasa ta zauna babu wata hujja daga cikin halittunka, babu wata hujja akan halittunka. Shi yasa kaga a imman nan gaba ɗaya wane ne na ƙarshen su? Imamu Mahadi, to zamaninsa ne har tashin kiyama. Ƙasa ba ta rasa su, ko yana bayyane ko yana ɓoye, ƙasa ba za ta rasa su ba, har tashin kiyama. In ma yana ɓoye zamaninsa ne, ƙasa za ta wanzu tun da yana nan, sannan mu jikokin shi kuma mu ga mu a fili. Ga mu a fili kuna gani. Wayanda za su so mu, wayanda za su ƙi mu, su ƙi mu, mu je duk za mu haɗu a can. Ya ce, li Allah ta butula hujjatuka, don kada hujjanka ta lalace ya Allah, kar ka bar ƙasa ta zauna ba wata hujjanka a kanta, mana daga ‘ya'yansa. Wala ta zillu auliya aka ba'a da izhadaitahum, kuma Allah kar ka ɓatar da masoyanka bayan ka shiryar da su, mana mabiya ahlul baiti. Allah kar ka ɓatar da su bayan ka shiryar da su. Ula'ikal aqalluna adada, annabi ce wayannan su ne mafi karancin adadi, kaɗan ne su. Maƙiyansu sun fi yawa. Ka gani, a cikin musulman ma fa ake magana. Ba musulmi ba ne ya san wani annabi ya san wani ɗan shi? Ko? Su wayanda suka kashe ayan annabi a baya, ai ba kafirai ba ne na fili ko? Kafirai ne, amma na ɓoye, ko? Ba wai kafirai ba ne na fili da sun fito sun yaƙi annabi akan musulunci, amma masu sallan ne, suka kashe mishi ‘ya'ya. Yau wasu wa suke ƙinmu, ba masu sallan ba ne? Wal'azamuna ƙadaran inda Allah azza wa jalla, su ne suka fi kowa ƙarancin adadi, ba su da yawa masoya ‘ya'yan annabi, kuma su ne suka fi girman matsayi a gurin Allah azza wa jalla. Dole su zama kaɗan. ma sun yarda to me yasa ba su yarda da cewa ai kalifofin da annabi ya kira Imam Mahdi na cikin sun yarda Imam Mahdi zai bayyana. Na ji malamai suna wazi ai ko dukansu kuma har ya zama ma kaman al'ada na mutane ko in ma wani abu ka saya aka ga karfin abinci a ce ai wannan abun ba zai ɓaci ba har Mahdi ta bayyana ko in ma wani abu kai mai kyau ce kai wannan ai Mahdi ka rusa. So sun san Imam Mahdi zai bayyana. To amma to gashi nan dai sun sai Imam Mahdi zai bayyana, amma kai tambayan ka me yasa ba su san cewa Imam Mahdi na cikin halifofin annabi ba ko? To ai matsalan shine malamai nawa ne suka san cewa Abubakar da Umar da Usman ba halifofin annabi ba ne? Shine tambayan, malamai nawa suka san wannan? Malamai nawa suka san halifofin annabi 12 ne, ga sha Buhari ga sha Muslim, su 12 ne, kuma ba Abubakar da Umar da Usman a cikinsu. Malamai nawa suka san wannan? Sai Allah ya shiga ba? Sun mai da Allah shi ma ɗan wuta. Ya ɗaure maka kai? Sai je jefa kafan shi a wuta. A rediyo kaje?
a prestige ko ai prestige din nan tana ɗebo abubuwa ai gidan rediyon prestige din nan subhanallah suna ɗebo abubuwa ba su tacewa su kowa ya zo kawai ya watsa ya wuce inda an ba su da yake na kasuwanci ne gaskiyansu ne kudi suke nema dace an yi wurin don tace wani abu na musulunci ne ba za su bar wayannan shirmen suna shiga ba. Amin Allah ya sa. Malam karatun a cikin Sahih Bukhari yake. Wai Allah zai ce wuta halim talati ka san Qur'ani ne yake cewa yawma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid. Allah ce ranan da za mu gaya ma wutan jahannama kin ƙoshi kin cika ta ce ma Allah akwai ƙari ne? To shi ne ake fasarawa a Buhari kenan, wai in aka je lahira Allah zai zuba aljannu ya zuba mutane ya zuba duwatsu, sai Allah ya tambayi wuta kin ƙoshi sai ta ce akwai ƙari ne, sai Allah ya ɗebo ya ƙara kin ƙoshi ta ce akwai ƙari ne, ya zuba kin ƙoshi ya ce akwai ƙari. To yanzu Allah ya rasa mai zo zuba kuma sai shi ya je ya shiga da kanshi. Wai sun mai da Allah ɗan wuta, wai sai Allah ya jefa kafan shi a wutan, sai wuta ta ji nauyi ta yi kat. Yanda na faɗa kat ɗin haka yake a Buhari. Ta ji manya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan bala'i malamai ke karewa. A ci mutuncin Allah masu yayi musu daɗi. A ci mutuncin annabi yayi musu daɗi sannan ku ce kan mu faɗi. Menene amfanin mu akan ƙasa idan za mu zuba ido ana zagin Allah, ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kasa gyara ma bayin Allah. Abin da ya kamata ku sani shine idan yau na gyara wani karatu, mutane 100 suka shiryu da wannan karatu, ni na mutu na ci riba. Zaka bai yiwa mu yi gudun mutuwa mu bari ana tabbatar da bayin Allah, ba zai yiwu ba. La an ya hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min khumurin na'am, a wata riwaya khairul laka min ad-dunya wa ma fiha. Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyanka ya fi maka duniya da abin da ke ciki. Ke za mu yi ta faɗa. To, su suka fi girma, to da haka wannan hadisi ba na gaskiya ba ne cewa Allah zai jefa kafan shi a wuta, ba gaskiya ba ne, a Buhari yana Buhari. Walaƙadi da autullaha tabaraka wa ta'ala, kuma na roƙi Allah mai girma da ɗaukaka in ji annabi, an ya ji alal ilima wal hikimata fi aqabi, ya ce na roƙi Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya ilimi da hikima fi aqabi a zuriyata, wa aqabi da zuriyata, su mu kenan. Allah ya bamu mai albarka. Ya gani, addu'a annabi ne ku daina jin haushinmu. Fi aka, wani ke tambaya zaman da muka yi jiya ne ko, waya wurin wayan su malamai na yi karatu, kaza, yanzu menene don a same su a ɗauki wannan karatu, kaza wai yana ta suka dai. Shi bai san ana maganan jinin annabi ba a maganan wasu malamai ba. Ba ga shi ba yanzu annabi ya ce mu ne malamansu? Malaman ma naku mu ne malamansu in ji annabi. Dole mu yi musu gyara. A idan ba mu gyara ma malamai karatunsu ba, mai amfanin annabi ya tafi bar mu. Kuna gani wannan wahala da cin mutunci da ake mana annabi na jin daɗi ne? To, amma ya daure ya bar mu ya tafi, saboda mu gyara musu ne, mu cici bayin Allah hannu wa'in malaman. An ba ka ba mu da ya tafi da mu da bai fi ba? O, da ya tafi da mu, ai ba za mu ga irin wannan abin nan ba. Ko? Da duniya ta lalace, to, amma kuma muna jin jiki hannun kwayi.
to mun gode dai da annabi ya bar mu don daga shi muna gyarawa gwargwado saboda a ahlul baitin ma a jinin annabin ma Allah ya raba baiwan shi wannan na saman wannan na saman wannan mu ma gwargwadon abin da Allah ya ba mu shi za mu yi akwai wasu na saman mu za su yi gwargwadon nasu wasu na saman su za su yi gwargwadon nasu wasu na ƙasan mu za su yi gwargwadon nasu wa fi zir'i wa zir'i da kuma sidina da sidina sid iri yawa da iri na da iri na iri da ake shukawa ila yawmil qiyamati har zuwa tashin kiyama ya zama ilimi na tare da ‘ya'yana ne da hikima, da ilimi da hikima ya zama yana tare da ‘ya'yana ne da zuriyana da zuriyana, ila yawmil qiyamati har tashin kiyama, fastujiba li kuma Allah ya karɓa mini. Ya gare sai haƙuri, sai dai ku yi haƙuri da mu, addu'an annabi ne. Wa filman. Wa fil manaqib an Hisham ibn Hassan yanzu in banda batan basira ko kuma dai abinda mutum ya zaban makan shi Allah ke bashi na shari'a ko bata ko ai Amina na girma ai ko Amina na tashi har na zama kaman haka, har na zama saurayi, har na gama samartaka na yi aure, na yi waye, duka, har gashi na zama dattijo yau ina mina. Ko? Kuma aminan nan ba wanda zai taba daga hannun wani ya ce ga malamin shekadan. Ko kun san shi? Ko? Ku bar mutanen waje da ba su san mu ba su yi ta ƙaryata tun da ba su san girma annabi ba? Suna gani wannan ya yi ma gida annabi yawa wannan ku bar su, amma ku da muke gari ɗaya gida ɗaya ba ku san malamina ba aiko, kowa haka ya gani. Akwai magana mana an kun san shi. To, kaji dan gwari ya ce, dattawansu ma ba su sani ba balle su. Shekara nawa ana wannan tambayan, akwai wanda ya taɓa ɗaga hannu ya ce, ni ne malamin shi a garin nan? Kuma na taɓa barin mina zuwa wani gari? In yi karatu in ban da sadda na je Kano karatun law a jami'ar Kano. To wannan kaɗai bai isa malaman nan aya ba, wannan kaɗai fa ya isa aya. Su san cewa mu fa mun je mun ta yawo faɗi ta shi muna ta neman ilimin nan. Mutumin nan bai taɓa zuwa gaban kowa ya yi karatu ba, amma gashi muna gwagwarmaya da shi, wannan bai isa aya ba. Kuma da bakinsu suna faɗi sun ce ilimin Sheikh Adam na daban ne, ko ba suna faɗi ba? To, amma gaba ɗaya basiransu ya toshe, hankalinsu ya gushe, gashi nan dai, mu dai muna ta addu'a Allah ya shirye su. To, Sayyidina Hassan wa fil manaqib an Hisham ibn Hassan qala katib al-Hasan ibn Ali alayhi salam Hassan dan Ali alayhi salam yayi hutuba ba'da bai'atin nasi lahu bil amri bayan mutane su masa mubaya'a da khalifanci faqala sai ce nahnu hizbullahi al-ghalibun mu ne kungiyar Allah masu samun nasara mu ne rundunan Allah masu nasara, mu ke da nasara. To, ba su yi nasaran ba? Sai nasara, tunda sun tafi an taƙin su dai a lokacin har aka kashe su, ko ana nan dai, ana ta yi, ana tafantar da mutane dai su san annabi su san ahlul baiti. Su girmama sahabban da suka bi annabi suka bi ahlul baiti kamar yadda Qur'ani ya umarni kamar yadda annabin ya umarni sallallahu alaihi wasallama ana ta yi ga shari ya zo kanmu muna ta yi in mun tafi za a yi ta yi ba sai nasara ba mu ne rundunan Allah masu samu masu nasara
ko ya ce wa nahnu itratu rasulihil aqrabun kuma mu ne ’ya'yan manzan Allah mafi kusa da shi, mu ne na kusa. Wa nahnu ahlul baitihi tayyibun kuma mu ne ahlul baitin shi masu tsarki. Kasan Sayyidina Ali na Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini da wa'yannan tara ɗin nan da suka bi cikin zuriyar Sayyidina Husaini dukkansu masu tsarki ne, tsarkaka ne, ma'asumai ne, shi ne Sayyidina Hassan ke faɗi, ya ce mu ne ahlul baitin annabi masu tsarki, wa nahnu ahadu thakalaini kuma mu ne ɗaya daga cikin manya biyu da annabi ya bar muku. Ya gani, allazaini khalafahuma jaddi sallallahu biyun nan da kakana ya mai da su halifansa bayansa. Ashe kun ga Ƙur'ani da ahlul baiti su ne halifofin annabi, domin su annabi ya tafi ya bari, su za su riƙe duniya bayan annabi, su za su ci gaba da shiryar da al'umma bayan annabi, ga Ƙur'ani ga ahlul baiti masu fassara shi, amma yau ku dubi fassarori kowa ya iya. An ƙibin ahlul baiti, wai kowa ma ya je yi ƙoƙari ya fassara. Me za ku fassaro kuma annabi bai ce ya bar mana ku ba? Ba shi kawo wannan masifin ba? A zagi Allah, a zagi annabi a ce an yi fassara? In kai magana kuma a ce ka zama ɗan shi'a, saboda da shi'an ake yi mutane barazana? Inda malaman na malamai ne ya kamata su san duk wanda suka kira ɗan shi'a sun yabe shi, su ma daina kiran mutane ‘yan shi'a, don yabo ne. Yabo ne shi'atu Ali fa jama'an Sayyidina Ali, jama'an Sayyidina Ali kuma su ne jama'an annabi, shi ma manzo Allah me yake faɗi wani wuri kaci ya ce shi'atu na ‘yan shi'an mu, in ji annabi, wani lokaci ce ‘yan shi'an Ali, kuma ya ce su ne ‘yan aljanna. Ko, malaman nan in sun isa malamai har yanzu me yasa ba su iya bani ansa ba, in ban da ‘yan shi'a wasu jama'a ne, wace ƙungiya ce Allah ya kira ta da sunanta ya ce ‘yar aljanna ce ban da ‘yan shi'a, amma saboda tsananin jahilci, mai manzo Allah, yawa, oh Allah na ce, nan dai, to, wace ƙungiya ce manzan Allah ya kire ta da sunanta ya ce ‘yar aljanna ce in ba ‘yan shi'a ba su faɗi sunan ƙungiyar muji, akwai wanda ya tari? Manzan Allah ya ce, inna hadha wa shi'atahu lahumul fa'izuna yawmal qiyama, wannan da kuke gani ya nuna Ali da shi da ‘yan shi'an shi suke samun tsira ranar kiyama. A gaya mana wata ƙungiya da annabi ya kira sunanta ya ce ita ke samun tsira ranar kiyama. Ku kawo mu ji, ko da na ƙarya ne ku faɗa mu ji, mu ƙaryata muku. To, mu ne na biyun halifofin da annabi ya bar muku, kakana ya bar muku. Kalafa huma jadi ko salasama fi ummatihi, wanda kakana salasama wa Ali ya tafi ya bari ya bar ma al'ummansa. Da haka halifofin biyu ne, da Ƙur'ani da ‘ya'yan annabi, amma sai aka yi su halifofi kuma daban ba su ba, kuma ku yi fatan wai musulunci ya tafi daidai. Wa nahnu sani kitabillah, mu ne na biyun littafin Allah, daga littafin Allah sai mu, kuma sai aka ɗebo, kai amma Banu Umayya sun yi ɓanna, ko da ke malaman zamani sun fi su ɓanna. Don kamata su ƙaryata su don ceton al'umma, amma sai suke ta ƙara dulmu yadda al'umma. Ya ce, mu ne na biyun littafin Allah, daga littafin Allah sai mu, ta ma yanzu gaba ɗaya an kore su, a'a sai wasu sabai ne. Ya ce, fihi tafsilu kulli shay'in, a littafin Allah akwai bayanin komai, kuma su ne za su yi bayanin. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, kuskure baya zuwa ma Qur'ani, barna ba ta shigo ma Qur'ani daga gaba ko daga baya.
falmu'awwal alaina tafsiru ma'ulu alaina tafsiruhu, wanda ya wuya a ciki mu ne ke da fasarar shi. Wala ta zunnuna tawilahu, kuma kaka yi zaton mu tawili ne na ƙur'ani, kama a ce a mu ne tawilin ƙur'ani, bal ta yaƙunan haƙa'iƙahu, a mu ne a bisa ga haƙiƙa, abin nan bisa ga tabbatarwa mu ne haƙiƙanin ƙur'ani. Mu ne haƙiƙanin ƙur'ani, da mu da ƙur'ani ba ka iya rabe tsakaninmu. Shi yasa Allah ya yi su masumai, kamar yadda yi ƙur'ani masumi. Fati'una ku bi mu, la ilaha illallah. Mutanen nan, wayannan bayan Allah suna son al'umma da tsira, ku bi mu. Fa inna ta'atana mafuruda, biyayya gare mu farilla ne, Allah ne wajabta muku ku bi mu. Idh kanat bi ta'atillahi azza wa jalla, saboda biyayya gare mu shine biyayya ga Allah mai girma da ɗaukaka, wa ta'ati rasulihi makruna, biyayya gare mu Allah ya haɗa shi da biyayya gare shi da biyayya ga manzon shi. Daka in kuka bi mu kun bi annabi kun bi Allah, in ba ku bi mu ba kun saba ma annabi kun saba ma Allah. Kala jalla shanuhu, Allah ya ce, ya yi wallazina amanu ya kuma su imani, ati'ullah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi masu al'amari, ma'abota al'amari a cikinku, ma'ana waɗanda su ne halifofin annabi a bayanku, halifofi na ƙwaron, su ne ahlul baiti. Kaga wannan fasara malamai ƙarya ba kyau, duk ba su yarda da juna ba, wasu sun ce ulil amri minkum ana nufin malamai ne, wasu sun ce ana nufin sarakuna ne, wasu sun ce duk sun rasa ma ina za su aje fasaran. To, ga wanda za su yi muku fasara hankali kwance, kuma ku kai gaba, ku ci ahlul baiti sun fasarorin nan sun ce kaza, shikenan. Wa qala azza wa jalla, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah, in kun yi jayayya a cikin wani lamari ku mai da shi zuwa ga Allah, sai ci gaba ku sai ce, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, walau radduhu ila rasuli, da sun mai da sabanin zuwa ga manzo Allah, wa ila ulil amri minhum, da kuma su mai da sabanin zuwa ga masu rike da al'amari, su ne ahlul baiti a cikinsu, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da wa'annan da ke istinbati a cikinsu su ne ahlul baiti, da sun san matsabin nan, da sun san hukuncin wannan saɓani da suka yi. Amma ina yau ba a mai da saɓani zuwa gare su, sai dai ka je ibnu hazimin ya ce, ibnu wane ne ya ce, abu wane ne ya ce, ka gani, gaba ɗaya an daina cewa ahlul baiti sun ce, saboda in ka ce ahlul baiti sun ce magana ɗaya ne, amma in ka ce ba su ba, to magana sai zama barkate. In ma kai je aka ja ka sai a tura ka rami a ce fihi tara dodo, ya akwai shakka ciki. Wahadarul isra'a lihitafi shaitani, ya ce ku kiyayi sauraro ga kiran shaidan, hatif, ka ji magana haka baka ga mai magana ba. To, ku kiyayi sauraro ga shaidan, fa innahu lakum aduwwun mubin, saboda shaidan gare ku maƙiyi ne mai bayyana adawa. To, ka gani, wato, ahlul baiti, Allah dai saka mu, Allah ya ƙara musu martaba aljanna, Allah ya ƙara musu martaba, duk da abin da aka yin nan, ka gani an danne matsayinsu, ba a bari mutane su sani, su sai su yi ta fitowa da shi,
mu ne fa kaza, mu ne fa kaza, ku bi mu fa, mu ne ake bi a tsira fa. أخرج الخمويني بسنده عن الأعمش عن جعفر الصادق عن أبيه عن جده علي ابن الحسين رضي الله عنهم قال الله أكبر علي زين العابدين كان دان سيدنا حسيني ya ce radiyallahu anhum wato Allah ya yarda da su duka kala ya ce nahnu a'immatul muslimina mu ne jagororin musulmai to mu ne shugabannin musulmai ba wasu bane wa hijajullahi alal alamina mu ne hujjojin Allah akan dukkan halittu wa sadatul mu'minina mu ne shugabannin mu'minai wa qadatul ghurril muhajjalina ba shine ban ka duba mu a cikin wannan littafin na ibnu Kutayba a siyasatu wal imamatu was siyasa in ka duba zaka ga inda aka kawo da sayyidina Abubakar yaje ce aje a ce khalifa manzo Allah na kiran sayyidina Ali yace a'a wasari amma kazzabtum ala rasulillah hakun fara ma annabi ƙarya yaushe zama halifan annabi ka gani sai ce a koma ga ya mishi amirul mu'minina na kiran shi yace subhanallah idda ma laysa lahu subhanallah yayi da'awan abinda ba nashi ba to shine nan sayyidina Hassan ke fadi a cikin Ali Zainul Abidin ke fadi a hutuban sa yace nahnu a'immatul muslimina mu ne imamai na musulmai ba wani bane wa hijajullahi alal alamina mu ne hujjojin Allah akan halittunsa duka wa sadatul mu'minina mu ne shugabannin mumunai da haka su ne amiran mumunai ba sauwayinsu ba wa qadatul gurril muhajjalina mu ne jagororin duk masu sallah ka gani ka ba jagororinka ka ji an tara maka wasu ka gani tuma wasu da aka tara maka aka ce su ne shugabannin kan nan su ma fa an ce ne su bi wa'yancan da kai da su sallallahu alaihi wasallam su ma wa'yancan aka ce su bi kai ma wa'yancan aka ce su bi ku bi kai ka bi sai kuka tattara wa'yancan kuka aje kuka bi fanko wa'yanda su ma za a tambaye su ba su bi wa'yancan ba wa mawalil muslimina kuma mu ne jagororin musulmai man kuntu maulahu fa aliyun maulahu duk wanda ya sani jagoransa ne ali jagoransa ne sai ce to mu ne jagororin musulmai wa nahnu amanun li ahli al-ardi kuma mu amana ne mu aminci ne ga mutanen kan ƙasa kama annan nujuma amanun li ahli sama kamar yadda taurari suke aminci ga mutanen sama wa nahnu alladhina binatum siku sama'u an taka alal ardi da mu ne Allah ke rike sama bata faɗo akan ƙasa ba yanzu ba ku fahimci cewa an jahilci bayan Allah nan ba malamai sun rufe su sun kife su sun ki yadda a san su kuma sanin su shine tsira za mu gani a gaba insha Allah illa bi iznillah sai da izinin Allah wabina yanzilul ghaitha da mu ruwan sama ke sauka watan shirur rahama da mu rahama ke watsuwa wata khruju barakatul ardi da mu ne albarkatun ƙasa ke fita albarkanmu ne Allah ke dubawa yayi muku wannan duka walaula ma alal ardi minna lansakhat bi ahliha ba don abin da ke yawo akan ƙasa na jininmu ba da an shafe ƙasa da wanda ke kai ya gani sun maƙala sannan ya ce walam tahlil ardu mundu kalaka Allahu Adam alaihi salam kuma ƙasa ba za ta rasa ba tun da aka halicci annabi Adam alaihi salam min hujjatin lahi fiha ƙasa ba za ta rasa hujjan Allah a kanta ba zahirun mashhurun ko wanda ke bayyane wanda aka gani aka sani au ga'ibun masturun ko kuma wanda ke ɓoye kamar imamu mahadi kun ga yana ɓoye na cikin gaiba wala tahlu ila an taquma sa'a kuma ƙasa ba za ta rasa daga cikin mu ba har tashin kiyama min hujjatin fiha
daga hujjan Allah akanta walau la zalika lam yu'badillah ba don akwai jininmu suna yawa kan ƙasa ba da ba bauta ma Allah ba amma yau su ne shara ko su ne ba komai ba su ne walakantattu qala al-a'mash sai a'mash ya ce kuntu li Ja'far Sadiq radiyallahu anhu sai na ce ma Imam Ja'far Sadiq radiyallahu anhu alaihi salam muke cewa yace kaifa yantafi'un nasu bil hujjatil ga'ibil mastur yaya mutane ke amfana da hujja da ke boye Kala sai ya ce, kama yantafi'una bi shamsi idza sataraha sahabun, kamar yadda mutane ke amfana da rana in girgije ya rufe ta. Haka ake amfana da hujjan Allah kamar Imamu Mahdi da ke ɓoye, haka ake amfana da shi. Kuna ganin ba ku ganin shi, amma na amfana da shi, kamar yadda kuke amfana da rana in girgije ya rufe shi. In girgije ya rufe rana ba akwai haske ba? وقال علي بن الحسين رضي الله عنهما سيدنا علي سيدنا علي dan سيدنا Husaini Aliyu abin nan Zainul Abidin kenan ya ce nahanul fulkul jariya fil lujajil gamira mu ne jirgin ruwa da ke gudu a babban teku a gulbi mai zurfi ya amanu man rakibaha duk wanda ya shiga jirgin ya aminta bai tsoron zai nuta waya gari kuma tarakaha wanda kuma ya ƙi bai hau bai shiga jirgin nan ba shikenan ya hallaka ya bi ruwa shi yasa muke kiran ku zuwa ga jirgin ahlul baiti duk mu je mu ɗuru a ahlul baiti mu koma ma ahlul baiti nan ne jirgin tsira to waƙala aidan kuma ya ce inna allaha azza wa jalla Allah mai girma da ɗaukaka a kaza misa kaman yuhibbuna Allah ya karɓi alkawari daga masoyanmu, daga mai sonmu, duk wani mai sonmu ya yi alkawari da Allah, wahun fi aslabi aba'ihim tun suna tsatson kakanninsu. Fala ya kudiruna ala tarki wilayatina ba za su iya barin jibintanmu ba, bayan da za ba za su so mu ba. Bayan da za ba za su bi jagorancinmu ba, ba za su iya ba, don sun riga sun ɗauko alkawarin tun suna tsatson kakanninsu. So sai dai a ga suna bin mu, da zagi da duka bai sa su bar mu muna tare. In kaga wani ya ce alulbeti gobe kama shirme, dama bai ciki wanda suka yi alkawari, ya ɗana ne kuma ya sauka. li'anna Allah ja'ala jabillatahum ala zalika don Allah ya sanya halittarsu ne akan su bi mu su so mu ka gani yasa ba dan shi ba ko me ka kira mai son ahlul baiti shi ya san kana yi amma mai tsoron kara kira shi dan shi'a ya ki bin ahlul baiti kaga bai dauko alƙawarin bane amma inda ya dauko shi ma zaka ga ya biyo to bari in nemi inda zan bar ku ko أخرج الخمويني ya ruwaito a cikin fara'idus samtin a bisanadihi an abi basir an haithama al-ja'afi kala ya ce samitu aba ja'far muhammad al-baqir naji abu ja'far muhammad al-baqir radiyallahu anhu ya kulu yana cewa nahanu jambullahi la ilaha illallah nahanu jambullahi mu ne makusanta Allah wa safwatuhu mu ne zaɓaɓɓun Allah,
wa khairatuhu mu ne fiyayyu a gurin Allah, wa nahnu mustawdi'u mawarisal anbiya kuma mu ne aka ajiye gadon annabawa a hannunmu. Wa nahnu umana'ullahi azza wa jal kuma mu ne amintattun Allah mai girma da ɗaukaka, mu Allah ya fi yadda da mu, ya fi amincewa da mu a halittunsa. Wa nanu hujjatullahi kuma mu ne hujjan Allah, wa arkanul imani mu ne shika-shikan imani. Kagan ka kyalul baiti baka bi su ba kama da imanin gaba ɗaya don ka kyale shika-shikan imani. Kuma mu ne da'a'imul islami mu ne ginshiƙin musulunci. Ka gani in ka bar ahlul baiti baka bi su ba musulunci kake yi ba. Wa nahnu min rahmatillahi ala khalqihi kuma mu ne daga rahaman Allah akan halittansa. Wa bina yuftahu wa bina yukutamu, da mu Allah ya buɗe da mu ya cika. Wa nahnu al-a'immatul hudati kuma mu ne a'imma shiryayyu. To an ce abin nan Allah fa'ura shiduna ba wa'inta bane, wa'annan ne. Waddu'atu ila Allah mu ne masu kira zuwa ga Allah. Wa nanu masabihu duja mu ne fitila mai haske. Wa manarul huda kuma mu ne abin nan minaret. Me kuke kiran shi minaret? Asumiya, shine asumiya ko? To na shiriya. Wa nahnu al-ilmul marfu'u lil haqqi kuma mu ne ilimi da aka daga ma gaskiya. Man tamassaka bina lahika, duk wanda ya riko da mu zai kai labari. Wa man ta'akhara anna gariqa, wanda kuma ya kyale mu bai bi mu ba wannan ya hallaka ya bi ruwa. Wa nahnu qadatul ghurril muhajjalina mu ne jagororin masu sallah. Wa nahnu tariqul wahda mu ne hanya abin nan mu ne hanya bayyananna. In ba mu kabi ba ina. Wasiratul mustaqimi ila Allah kuma mu ne hanya miƙaƙiya zuwa ga Allah. Duk wanda ka bi ba su ba ina hanyar daji ka yanka. Shi yasa muka dage muke ta kira adawa bi ahlul baiti. Ayi addini yanda suka yi, ayi fassara yanda suka yi shine tsira. Amma duk wani wanda za ka rike abu wane ne ibn wane ne sahabi wani nan an ce shi ma ya bi su ne. Sanda annabi ke yin wayannan magana da mu yake yi ba da su ba ne, mu ma ya shafe mu ne don yanzu mun zo, amma su ya kalla ya gaya ma ku bi ‘ya'yana a bayana. Sai ka ce ‘ya'yan nan ba za a bi su ba sai wanda aka ce su bi, ka bi wanda aka ce ya bi. Ce to mu ne hanyar Allah miƙaƙƙe zuwa ga Allah. Wa nahnu min ni'matillahi azza wa jalla ala khalqihi mu ne daga ni'man Allah akan bayinsa. Wa nahnu ma'adinun nubuwa mu ne ma'ajin annabta. Wa mawdi'ur risala mu ne ma'ajin risala manzanci. Wa mukhtalifil mala'ika kuma a gidanmu mala'iku ke canjin aiki. Wa nahnul minhaju mu ne hanya, wasiraju liman istada'a bina kuma mu ne fitila ga duk wanda ya nemi haske da mu. Wa nahnu sabilu liman iktada bina mu ne hanya abin nan madaidaici ga dukkan wanda ya yi koyi da mu. In kai koyi da su kana kan hanya, kana barin su ka ɓata. Wa nahnu al-a'immatul hudati mu ne a'imma shiryayyu abin nan hudati ila aljanna mu ne a'imma masu shiryar da mutane zuwa ga aljanna. In baka bi su ba fa ka bi wanda bai iya kai ka aljanna. To gashi nan dai abin nan. Wa nahnu al-jasuru wal qanatir mamada alaiha lahika mu ne bridges gadoji gada. Duk wanda ya hau kanmu ya wuce zai kai labari, wa man takallafa anaha abin nan mahik, abin nan duk kuma wanda bai bi mu ba ya hallaka, wa nahnu sanamul azam
mu ne tozo mafi girma. Wabina yanzilullahu azza wa jallar rahamata ala ibadihi, da mu Allah ke saukar da rahama kan bayinsa. Wabina yuskunal gaisa, da mu ake ba su ruwan sha. Kun ga suna ta maimaitawa dai don jan hankalin bayi zuwa gare su. Wabina yusrifu anhumul azab, da mu ake kauda azaba ga barin su. Faman arafana wa nasarana, duk wanda ya san mu kuma ya taimaka mana, wa arafa haqqana, kuma ya san haƙƙinmu, wa akaza bi amrina, kuma ya bi umurninmu ba umurnin shirmanmu ba, fa huwa minna wa ilaina, to wannan daga gare mu ne kuma zuwa gare mu. To bari in faɗi ɗayan nan barku. Wa fi jawahirul akadaini, ya zo a cikin jawahirul akadaini an Huzaifat ibn Yamani radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa alihi, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inji Huzaifatul Yamani ko yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu yana cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu lam yu'ti ahadun min zurriyyatil anbiya'il madina, a cikin zuriyan annabawan da suka wuce babu wanda aka ba ma'utiyal Husayn ibn Ali ba wanda aka ba irin abin da aka ba Husaini dan Ali, kala Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, sai dai Yusuf dan Ishaq dan Ibrahim. An gane ko, saboda shi abin nan ɗan annabi Yaƙuba, ɗan Ishaka, ɗan Ibrahim, Karim. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, zama ku bayanin nan a wata rana dare yayi. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innal fadla, to, bari ku ji malaman ku da ke gaya muku wasu abubuwa, ku ji magana daga annabi, ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innal fadla, da falala fifiko, wa sharafa da daraja, wal manzilata da abin nan matsayi, wal wilayata da jagoranci, duk abin da annabi lissafan nan ya ce li rasulillahi, na manzan Allah ne, wa zuriyatihi da zuriyansa. Abubakar ya fi kowa bayan annabi, ƙarya ne, annabi ya ƙaryata, sai dai za ka ƙaryata annabin kai ma, in za ka rama shi kenan, annabi ya ƙaryata wannan maganan. Abubakar ya fi kowa bayan annabi, sai Umaru annabi ce ba haka ba ne, ga yanda abin yake, innal fadla wa sharafa wal manzilata wal wilayata li rasulillahi wa zuriyatihi, na manzo Allah ne da zuriyansa. Fala ya zahabanna bikumul abatil, kada maganganu da hadisan ƙarya su batar da ku. To, gashi in ji annabi. To, yau ba da hadisan na ƙarya aka batar da mutane ba, aka kore mutane daga ahlul baiti zuwa ga ahalun wasu. Akhrajahu Ibn Hayyan في كتابه ابن التنبيه والحافظ جمال الدين الزرندي دسون كاوانا حديثي في كتابه در السمتين barin barku anan da wannan shine karatun mu tattara mu bi ahlul baiti a ciki a gurin su tsira take, duk wanda bai bi ahlul baiti ba batacce ne. Ahlul baiti ake bi a samu tsira, muna gaya muku, duk wanda ya gaya maka ga sahabi wani yana gaba da ahlul baiti shaidani ne, ka kiyaye shi, ya batar da ka ya hallaka ka. Ahlul baiti ake bi a samu tsira a lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.